Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dole na shukuran kasiran abinda kamin sai madalla annabi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول العالمين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda muke tafiya da junan mu cikin abin da ya shafi wannan ilimi mai albarka shine ilimin da yake karantar da mu ka'idar rubutawa da karantawa ta ainihin harshen larabci wanda ake cewa an-nahwu. Ma'ana a cikin darasin mu da ya gabata muna cikin darasin da ake cewa ma dalla alal ism, abubuwan da suke ishara ko kuma suke nuni zuwa ga suna. Har muka lissafo cewa suna ya haɗu a ƙarshen wasu abubuwa kamar haka: sunan mutum ko sunan dabbobi da tsuntsaye da sunan kwari ko sunan garuruwa ko sifa ko abin da aka gabace shi da harfin jarri ko kuma abin da aka gabace shi da ainihin harfin nida'i. Wannan duka yana cikin abin da ake cewa ainihin sunaye. Allah kamar yadda muka ce ya qasimu ismun min haythu al-adad, suna ya kararrabu ne ta yanda ainihin adadin sa ya kasance. Shine akwai suna mufradi, in ce mufradi suna na mutum daya ko na abu shine huwa ma dalla ala wahid aw wahida, abin da yake nuni zuwa ga daya namiji ko daya mace. Misalin sa shine kamar ka ce daikun ko dajajatu, anan yana nuni zuwa ga daya namiji shine kamar ka ce zakara, nan kuma ka ce kaza, kaga namiji mace guda daya. To shine mufradi wanda yake nuni zuwa ga mufradin mutum, mufradin gida, mufradin wani abu dai ko me shi ake cewa mufradi wanda yake nuni zuwa ga abu guda daya. Mun gane? Sannan sai ainihin musanna shine huwa ma dalla ala ithnayn aw isnatayn, abubuwa guda biyu. Ta yaya za a gane shi? Za a gane shi ne ta hanyar samun ziyara ta alif da nun akan mufradi ko ziyara ta ya'un da nun alal mufrad. Idan mufradi ya zo, suna mufradi, sai a samu ziyada alifin ko nunun ya koma sunan mutum biyu, ko kuma a ainihin mufradi ya samu ziyada da ya'un da nunun shi ma ya koma biyu. Misalin wannan shi ne kamar ka ce muhandisun, wannan mufradi ne sai kake so ka bai da shi biyu, sai ka ce muhaddasani. muhandasani, kaga muhandisu ne ya samu ziyadar alifin da nunin sai kuma muhandasani. Ko kuma ka ce muhandasaini, shi ma muhandisu ne sai samu ziyara ta ya'un da nunin sai kuma muhandasaini. Ko kuma ka ce ra'i'un, sai kake so ka mai da shi biyu, sai ka ce ra'i'a tani, ko ka ce ra'i'atani ko ra'i'ataini, shi ma ɗaya ne ra'i'u ne game da shi biyu, mace biyu, ko ka mai da shi mata guda biyu, ra'i'atani ko ra'i'ataini. Sai abinda ake cewa aljam ko mace jam'u huwa ma zada al-ithnayn aw isnatayn, dukan sunan da ya haura sunan abu biyu maza ko ya haura sunan abu biyu mata shi ake cewa jam'i. Ta yaya ake gane shi? bi ziyadati wa aw nun, bi ziyadati wa wa nun, wawun wa nun, ko aw bi ziyadati ya'un da nun, ko kuma bi ziyadati alif da ta'un. Ko mufradi ya ƙara wawun da nunin ya koma jam'i, wani waje kuma mufradi ya ƙara ya'un da nunin ya koma jam'i, wani wuri kuma mufradi ya ƙara alifin da ta'un sai koma jam'i. Misalin wannan shine kamar ka ce mu'allimu, sai kake so ka mai da shi jam'i, sai ka ce mu'allimuna bi ziyarati wawun da nunun akan mu'allimu. Idan kara masa wawi da nunu ya kuma mu'allimuna, ko kuma ka kara masa ya'un da nunu ka ce mu'allimina,
mu'allimina bi ziyarati ya'un da nunun akan mu'allimu, kana ƙara ya'un da nunun ya koma jami'i, ko kuma ka ƙara masa ta'un, alifin da ta'un shine mu'allamati, kaga ka samu ziyara ta alifin da ta'un akan mu'allimu sai ya zama jami'i, ko kuma ka ce madarisu shi ma jam'i ne, madarisu shi ma jam'i ne. Akwai mufradi nau'in da yake magana cikin sunan abu ɗaya, akwai musanna wanda yake magana cikin sunan abu biyu, maza ne ko mata ne, akwai jam'un wanda yake magana cikin abubuwan da suka haura biyu, maza ko mata. To har yanzu dai kamar yadda muka ce anwa'ul jumu' nau'ikan jam'i shine akwai muzakkar salim, akwai mu'annas salim, akwai jam'u taksir. Idan ce jam'u muzakkar salim shine suna mufradi wanda ya samu ziyada da wawun ko nun wanda muke maganar sa, shine yantahi biwan aw yantahi biyan wa nun za'idatan al-mufrad muzakkar aqil, shine suna wanda ya ƙare da waw da nu'ar, mana wawun da nunun, ko sunan da ya ƙare da ya'un da nunun wanda suka zama ziyada daɗi alal mufrad muzakkar akan suna mufradi muzakkar kuma aqil, da sharaɗi ba zai zama suna muzakkar salim ba sai sunan da ya ƙara da wawun ko nunun, ko sunan da ya samu ƙaruwa da ya'un ko nunun akan akan muzakkari, mana sunan namiji, bayan sunan ya zama suna ne namiji, ya zama kuma ainihin muzakkar namiji, ya zama kuma aqili ne, sunan mufradi ne guda ɗaya na namiji, ya zamto kuma muzakkari ne, sannan kuma ya zamto aqili ne, mutum ne, ya zamto sunan mutum ne, ya zama sunan kuma namiji ne. In ya samu wannan sharɗa guda biyu, sunan mutum ne kuma mutumin namiji ne, sai aka ƙara wa sunansa wawun ko nunun ko ya'un ko nunun, to ya koma, ya tashi daga mufradi ya koma jam'u. Sannan akwai jam'u mu'annas salim, shi kuma sunan da yake karewa yantahi bi alif wacca, sunan da yake karewa da ta'un da alifun akan mufradi shine mu'annas salim. Misali anan kamar yadda mun ba da misali ɗazu, sunan da yake karewa da alif da wawun da nun da ya'un da nu'ara shine kamar ka ce mu'allimu, kaga mutum ɗaya, sai ka ce mu'allimuna, kaga da yawa, ko mu'allimina da yawa. Sannan mace in ka zo ita kuma daga mu'allimun sai kuma mu'ammati, kaga suna ne na mufradi ne asalinsa, sannan kuma sai ya samu ziyada da alif da ta, sai ya zama jam'i na mateku, jam'u na mateku, kuma jam'i ne na mu'annas salim, wacce kuma jam'i na muzakkari salim. Taslimu hurufun asliya min at-taghyir, sunan da harfansa na asali suka samu taslim daga ainihin canjawa, sai ake ce bar jam'u mu'annas salim ko jam'u muzakkari salim. Sannan sai jam'u taksir shine kamar ka ce madaris daga madrasatun makaranta, to in kana so ka kawo jam'unsa sai ka ce madaris shine jam'u na makaranta. Kamar ka ce basati jam'u ne na bustanu, gona ko lambu shine bustan, jam'unsa shine ka ce basati, ya zama jam'i na taksir. Yawa sai kuma mulahaza, abinda ake nufi a nan, abinda muke so mai magana a kansa a nan shine shi mu'allim, kamar ka ce mu'allimu mufradi, jam'unsa kuma ka ce mu'allimuna ko mu'allimina. Idan mata da ka ce mu'allamat, to haka yake za ka ringa jujjuya shi a cikin kowane irin suna mufradi, daga mufradi ya koma musanna da ya koma jam'i kuma. Sannan kamar yadda Qur'ani yake ba mu misali ga shi
innal muslimina wal muslimat yantahi bil ya wal nun na kuma yantahi bi alif wat ta wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat ya kawo jam'u muzakkar salim da jam'u muannas salim. A can kuma ina cewa muslimatin mu'minatin qanitat ana kuma duka jam'u muannas salim ne ya kawo a wuri. Kun gane ko? Sannan mun ce dukkan wani jam'i wanda yake karewa da alif wata ko ya'un da nun ko wawun da nun shi ake cewa jam'u muzakkar salim. To akwai mulahaza kaɗan, akwai suna na jam'i wasu sunaye kaɗan waɗanda sun ƙare da ya'un da nun, sun ƙare da wa'un da nun, sun ƙare da alifin da ta'un, kuma ba jam'u mu'annas salim bane, suna cikin jam'u taksir. Misali kamar ash-shaytan mufradinsa ash-shaytan jam'usa kuma shine ash-shayatin ash-shayatin ash-shayatin. Kamar al-ainu jam'usa shine uyun, shi ma ya kare da wawun da nun, wanda ya kare da ya'un da nun. Sannan akwai al-waqtu jam'usa shine al-awqat, ya kare da alif da ta'un, amma ba sa cikin kuma jam'u muzakkar salim ko jam'u muannas salim da haka. Me dalilin da yasa ba za su shiga ba bayan an ce dukkan sunan da ya kare da alif da ta? Kamar mu ce basatin da muka bada misali ita a cikin bustan, mun kawo bustanun, mun ce bustan bustan mufradinta, jamu da kuma ce basatin, kuma ta kare da nunun da ya'un, amma kuma ba sa cikin jam'u muzakkari salim, ba sa cikin jam'u muannas salim. Dalili kuma shine idan ka goge hurufu ziyada, idan ka goge hurufu ziyada, misali idan ka goge shayatin sai ka goge ya'un da nunun, anan uyun sai ka goge wawun da nunun, anan auqat sai ka goge alifun da ainihin ta'un, anan basati sai ka goge ya'un da nunun. To in ka duba abin da ya saura ba zai baka suna mufradi ba, abin da ya rabu ba zai bada ma'anar mufradi ba. Shayatin da ka goge ya'un da shaitan da ka goge ya'un da nunun a cikin jam'insa sai kuma ashayaba. Al'ainu da ka goge wawun da nunun bai koma al'ainu ba sai koma ai. Alwaqtu da ka goge alifun da ta'un a cikin auqat sai koma auka, kaga bai bada ma'anar waqtu ba. Albasati albustan da ka goge ya'un da nunun bai baka ma'anar bustan ba sai bada basata, kaga sai bada basata, to shine sai koma shi yana cikin jam'u taksir. Amma duk abin da ka goge harufan ziyada zai koma asalinsa. Misali bara in ƙara maimaita mana karatun da muka wuce kaɗan domin mu gane wannan abin da muka yi yanzu. Misali kamar wannan, idan mun ce mu'allimu, mu'allimu, kaga sai ko ba jam'usa mu'allimuna ko mu'allimani, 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 ko mu'allimu, mu'allimat, ko mu'allamatani. Misali mu'allimu, mu'allimuna, ko mu'allimani, mu'allimani, mu'allim, ko mu'allimani. Misali idan ka goge hurufu ziyada, abinda nake so mu gane a wannan mulahaza kenan, idan ka goge hurufu ziyada shi ne wawun da nunun din nan, daga yadda wannan abin su abinda waqtu ya rasa, abinda uyunu suka rasa, abinda basatiru suka rasa, abinda shayatin suka rasa. Misali mu'allim, mu'allimat, kana goge alif da ta ya dawo mu'allimunsa. Mu'min, kana goge alif wawun da nuna ya dawo mu'minunsa, kamar haka kana cire su. Kamar mu'minat, mu'minat, mu'minu, kana goge alif da ta ya dawo mu'minunsa, shi ma kana cire shi sai daga ce mu'min ya dawo mu'minunsa. To shi ne bambancin ta inda ake gane jam'u taksir
da idan za ka gane jam'u mu'annas salim. Shi jam'u taksir shine idan ka goge hurufin ziyada ko da ya rikitar da kai a irin wannan za ka ga bai dawo asalin hurufin sa na asali yadda zai bada sunan mufradi ba, zai dawo asalin hurufin da suke bada sunan mufradi. Shi kuma jam'u mu'annas salim idan ka goge hurufin ziyada alifun wata ko kuma wawun da nun ko ya'un da nun kana goge su zai dawo suna mufradi na asali. Kamar yadda muka goge wawun da nun ya koma mu'allimu, kamar yadda muka goge alifun da ta'un ya koma mu'allimu, kamar yadda muka goge wawun da nun ya koma mu'minu, kamar yadda muka goge alifun da ta'un ya koma mu'minu, kamar yadda idan muka cire alifun da nun a cikin musanna zai koma mu'allimunsa. Haka mu'allama tani shi ma mu'allama tani shi ma muna cire alif da nunun zai kuma mu'allimatu. Haka a cikin mu'minatu mu'minati mu'minati kaga mu'minati muna goge wannan sai dawo mu'minu ɗinsa. Haka mu'minatani mu'minatani kana goge alif da nunun sai kuma mu'minatun suna asali bai canja ba, zai ba ka suna. Amma idan ka goge ziyarar suna ya rikice to ya kuma jam'u taksir wannan abin da nunun ziyada ɗin. Saboda ka sai mu kula da wannan mulahaza da kyau. Wannan shi ne ƙarshen darasin mu na yau, da fatan Allah ya amfana da mu da abin da mu karanta. Da kuma Allah ya fi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.